wallahi duk saurayin da ya kuskura da sunan samartaka ko yarinya da ta kuskura sunan yarinta ta sha azumi ko ya sha azumi bayan mutum ya balaga, in Allah ya sa da sai Allah ya kona shi. Alkawari ne wannan. Kuma shi harkar azumi ba abu ne fa da zaka zo ka ce wai ka tuba kawai baka yi ba, ana bin ka bashi sai ka rama shi. Ma abun bakin ciki yau zaka shiga kasuwanni na musulmi da rana a watan Ramadana, da rana ka ga musulmi ba sa yin azumi. Ku je cikin tashoshi, tashar mota, mutum ya je tashar mota ya je ga yadda ake hada-hadar abinci. Ana samun mata musulmi su rinka zuwa suna dafo abinci da Ramadan, da ranar Allah suna sai da shinkafa da miya da taliya da wake da nama na kaza saboda tsabar rashin tsoron Allah da rashin mutunci. Wallahi duk wata mai abinci da ta kuskura ta je take yin abinci da watan Ramadan tana sayarwa musulmi masu raunin imani, wallahi ita ma sai Allah ya kona ta. Wannan alkawari ne. So ya kamata ku ji tsoron Allah kuma kame, kuma kowace jiha ya kamata ta samar da wasu da suke umarni da kyakkyawa kamar 'yan hizba suna hani akan mummuna, da za su rinka bibiya su rinka ganin suwa suke keta alfarmar wata Ramadana ba su azumi.